bismillahi la ilaha illallah abban fadima Allah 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 Allahu Allah abban fadima Allah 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 Allahu Allah abban fadima Allahu Allah Allahu Allah abban fadima jirgin mu a yau za ya tashi sarari ku tashi a yau dubu ce da sauri ga wanda ilahu ya bashi sirri abban fadima Mustapha Bashiri mahalicin kauna Allahu sarki abban fadima Alrahmanu Arrahimu sarki abban fadima a komai in zan yi ni fa sarki abban fadima kai ne fari rabbu mamallaki abban fadima ka kagi salati ilahu yauma a gare shi mai gidan alfarma ka sa ahali har sahabu suma a sa duk waliyan abban karima maulana shauji lami sarki abban fadima dan fadima ka zarce duka mataki abban fadima jirgin kauna a gaida kai saraki abban fadima nasal kabari jinin ma'aiki abban fadima batula rahama take wa bayi babu kamar ta ko abun buwayi ita da annabu babatu na sauyi ɗaya ne yau a cikin guda fa bayi mikas da kanmu a yau mu gaida sarki abban fadima mai girman da ya zarce duka mataki abban fadima babu kamar sa habibu kairu kalki abban fadima dan gata ga ilahu rabbi sarki abban fadima salamu ala sayyidi karimi salamu ala sayyidi karimi salamu ala sayyidi karimi salamu ala sayyidi karimi mai gidan kowa akwai suna da binta abban fadima babu kamar sakaf cikin halitta abban fadima shine wanda ilahu kaf halitta abban fadima bai kamar sa ba shugaban halitta abban fadima shi dai ne Allah ya ce mu bi shi mu so shi a koyaushe mu yaban shi babu abin yabo a yau kamar shi duk wani girma rabbu ne ya bashi da kallo aka san sufa a fili abban fadima sai da duhu haske yake fakyalli abban fadima du mai jin haushin mu ba dalili abban fadima ka sake shiri je ka kai a fili abban fadima aikin mu a yau mu kawai yabo ne dan kwa kome kuka ji mu shine bana jin wani za ya san menene ciwon na annabi yau kawai yabo ne babu kamar sa abin yabo mai girma abban fadima abban fadima mai gidan alfarma abban fadima shi ɗaya ne fa ilahu ke yaba ma abban fadima a fadarsa kwa ba kamar ya shi ma abban fadima masu abun faɗi a yau ku taso babu abin da za ku ce mu bar so mu lamarin Mahamudu ne abin so a bar mana kayan mu muna so ku tashi a yau dubu je da sauri abban fadima fadar nan da ake ba da sirri abban fadima mai nema shine ya san hakuri abban fadima abun faharin kasuwa fa jari abban fadima babu abin da na fi so kamar shi babu abin fahari gare ni sai shi babu abin da na baiwa rai kamar shi babu abin da za na so kamar shi ku sani riga domin jiki ka yi ta abban fadima duk mai noma bai rabo da kota abban fadima wurin mai nema samun bukata abban fadima mai jin sanyi hansi ke bukata abban fadima wallahi Muhammadu ba kamar sa shine wanda rabbi ke fadarsa
wani girma matsayi kamar sa, sirrin Allah duka na abunsa. Allah ya tattara duka girma abban fadima, ya baiwa abba gurin karima abban fadima, shine wanda ilahu kaf al'umma abban fadima, yace baka kishi za ya ki ka kaiwa abban fadima. Allah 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 Allahu Allah, Allah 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 Allahu Allah, Allah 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 Allahu Allah, Allahu Allah Allahu Allah abban fadima.